labari ba ba ina sauraron ka yaran nan zo gidan su wanda ka baka labari da ta hito ka san me sai min ruwa ta fito su kan watsa nan gidan kuma ruwa irin na wanki an dawo lakanci subhanallah ka ku labarin ka ya cika ruwa nawa lantana me sai da kora wajen ɗan baku okay wanda ka taba labari yace daga na bude baki Allah ya kai da kaddara ta kai nace ina son ta gaba da tana da mu fara ta kanka nan Boki da kace mun ga ku soyayya. Lalle ni sai na shida. Ni je soyayya ta. Ni kan wala ina nan tsaya waya. Ba ina hawara soyayya. Bari mu an gwada mu hutun wata. Ka. Ga gona falo a tsama. Ka gani gaskiya ga dan manya ce. Ba ta da ta ce manya ta. Amma ba a tabbacin da ka san kai. Boki da wata ba. Ba. Ya da wala ta kuma ta ce ta. Inda ke akwai shi amma dai mu san na Habiba. A duba ga